Shari'inta TV duniyar nishadi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar garorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. A nan ake yin ta. Kunnan ƙashi, sharhin fim ɗin Kunnan ƙashi. Barkanku da warhaka mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a filin namu na sharhin fina-finai. Yau filin namu yayi nutso, yayi linkaya, ya binkito muku, ya zakulo muku sharhin wani fim guda ɗaya wanda ake lakabi da Kunnan ƙashi. Kowa ya sani in dai kai abocin kallon wannan shararre fitacce fim ɗaya tilo wanda ludayinsa yake kan dawo a zamanin nan, wato wannan fim mai suna Kunnan ƙashi. Biyo bayan durƙushewar masana'antar Kannywood a kan fim na plate ko kuma in ce na bidiyo DVD, hakan ne yasa jaruman masana'antar Kannywood suka juya kan fim series fim, ma'ana da yace suke yin tura suke yi, su ma suka koma yin dogon series fim mai dogon zango. Hakan ne yasa ake ba mutane mamaki, abin mamaki, abin al'ajabi. Tunani ɗaya ne kawai yake tafiya da ra'ayi a cikin wannan fim ɗin mai suna Kunnan ƙashi. Kunnan ƙashi dai fim ɗin Musa Mai Sana'a ne, wanda kamfanin Mai Sana'a Kano TV Mai Sana'a Entertainment suke yin sa. Wannan kamfani na Mai Sana'a Entertainment sun yi fina-finai da dama, irin su fina-finan da suka yi da dama da ba za su irgu ba, wanda lokaci ba za su ba mun faɗa ba, amma za mu iya gaya muku kaɗan daga cikin wannan fim ɗin mai suna Kunnan ƙashi. Da sauran fina-finan da wannan jarumi ko kuma in ce mai shirya darakta kuma wato Musa Mai Sana'a ya yi. Fina-finan da ya yi ɗan tijara, fim ɗin ɗan tijara haka aka yi wakaciwa tashi a cikin fim ɗin, ya ja hargitsi da dama da mutane da dama. Ganin wannan jarumi in zai yi fim sai ya taɓo ɓangare na manya, ɓangare na iyaye, sannan ya taɓo ɓangare na yara, kowane ɓangare yake damawa. Amma shi wannan fim ɗin yana ilmantarwa, nishaɗantarwa ne ko faɗakarwa. Haka a ɗan tijara aka ringa yi. Waje guri da ya fita ya ce wa mahaifiyarsa tun da ta yi mai gorin nono bari ya je ya kawo mata kindirmo. Hakan ne ya sa malaman makarantar islamiyya da malaman addini suka yi ca akan wannan shararren fim mai suna ɗan tijara. Ganin haka ne wannan kamfanin Mai Sana'a Entertainment ya yi fikin ɗin wannan fim ɗin. To yanzu ya ɗauko sharhin fim ɗin ƙashi. Kaɗan daga cikin sharhin fim ɗin ƙashi. Fim ɗin ƙashi an ƙirƙire shi ne ƙirƙirarren labari, ba wai fim ne wanda ya faru a gaske ba. Musa Mai Sana'a shine jarumin wannan fim ɗin, inda daga bisani shi bawan Allah yana da 'ya'ya biyu, mace da namiji, ma'ana dai shi mahaifin Musa Mai Sana'a. Hakan ne ya mutu, yana da wani dan uwan baya taimaka mai, baya agaza mai, kuma shi wannan bawan Allah kan yarsu ya bar wani masallaci guda ɗaya. Ganin hakan ne Musa Mai Sana'a yana raye mahaifinsa ba a taimaka mai ba, sai da ya zo gangara, ya zo mutuwa tukunna aka zo kowa da kowa yana zuwa ya taimaka mai. Hakan ne yasa Musa Mai Sana'a ya daura gindin ɗaya, duk wanda ya zo zai ce zai taimaka mai bayan rasuwar mahaifinsa to ya yi a banza, wai sarewa a kunnen kurma. Musa Mai Sana'a ya hana sakat a cikin garin nan a game da wannan abin. Musa Mai Sana'a ya ɗauko dillalai iri daban-daban, ganin sai ya ciyar da wannan shararren masallaci da mahaifinsa ya bari. Duk dillalin da ya kawo mutanen unguwa sai su ce ba su yadda ba su amanna ba. Musa Mai Sana'a ya ce dai ana rushe hanya, ana rushe masallaci a hanya, kuma masallaci gadonsa ne, in ya ce zai siyar babu addini da ya isa ya hana shi. Wai har yana cewa a masallaci a kaya coci. Haka ne malamai suka yi ta akan wannan abun, suna ganin kamar wannan abun ba tsari ne na addini ba, ba tsari ne na harkar fim ba, suna ganin ta ɓata tarbiyyar yara ne. Musa Mai Sana'a ya mayar da martanin cewa wannan shararren fim ɗin da ake gani wasa ne, kuma shi ma yana da iliminsa. Inda ilimi na addini kake ji da shi, ku zo a goga sannan tukunne kama ayoyi da hujjoji. Kowa ya san Musa Mai Sana'a ya karanta a ɓangaren ilimin addini, hakan ne yasa yake yin cin karansa babu babbaka. Ya yi fina-finai da dama a masana'antar Kano, kuma ya daɗe wanda duniya take damawa da shi. Ƙwarai Musa Mai Sana'a ya yi wannan fim ɗin mai suna Kunnan Ƙashi ne. Kaɗan daga cikin Kunnan Ƙashi season 9, ma'ana dai ko in ce episode 9. Kowa ya sani inda Musa Mai Sana'a ya fito dai yana cewa mahaifarsa ko kuma yace yana cewa kanwarsa sai ta bar gidan. Ita kuma kanwar ta kyarmashe shi, ta ce ba za ta bar gidan ba. Abinda zai baka mamaki, abinda zai baka tunani, Musa Mai Sana'a ya je zance, amma ya ce wa budurwar matukar ba za ta fifita shi kamar fiye da iyayenta ba to ba zai aure ta ba. Sai dai kawai ya ji ya samu wata mai abinci yana wanke wannan jagarin karan tsohon baburin nan nasa. Mai abincin ta fito ta yi mai magana dan me zai ringa tsoma mata ruwan kumfa yana wanke wannan kolan barkitaccen zagarin. Musa Mai Sana'a ya ce da a zagi baburin gwara a zage shi, shi duk da aka zagi baburin ba zai haƙura ba sai an biya shi. Kaɗan daga cikin episode 8 da aka yi,
Kun san Musa mai sana'a ya ji ya damfari wata berabiya Inyamura inda ya ce 1000 bayar sai ta bashi kati kuma kowa ya ga ba a bashi kuɗin ba. Abin da rainin wayo da rainin wayo, abin da rainin wayo da hankali da rainin hankali. Mutane da dama suna ganin wannan sam fim ɗin bai dace ba, amma wasu suna ganin komedi ne, yana nishaɗantar da su, ilmantar da su, faɗakar da su. Dan uwa me ra'ayinka akan wannan shahararren fim ɗin mai suna Kunnen Kashi? Biyo mu ta comment section ka gaya mana. In yau ne farkon zuwan ko wannan channel ta mai albarka, daure kai subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da yake Kannywood gaba ɗaya. Mun gode.